Littafi mai tsarki ya bayyana sarai cewa Yesu Allah ne. Tun fil azal akwai kalma, kalman nan kuwa tare da Allah take, kalman nan kuwa Allah ne. Yohana Sura 1 aya ta 1 shi ne ya halicci duniya da dukkan abin da ke cikinta. Yohana Sura 1 aya ta 3 Yesu ya yi kirari shi ne Allah. Yohana Sura 10 aya ta 30 zuwa 33. Saboda haka ba za mu iya cewa Yesu annabi ne kawai ko kuma malami na gari ba. Ta wurin cewa shi Allah ne, Yesu bai ƙyale mu waɗannan zaɓuɓɓukan ba. Ko dai shi wanda yake shi ne, ko kuma shi maƙaryaci ne ko mai ruɗi, to wane ne kace Yesu? Wannan ita ce babbar tambayar rayuwarku.